Fansar budurcina littafi na 2. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da ma mabiyansa baki ɗaya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin fansar budurcina littafi na 2 za ku saurara daga bakin Sadiq Abubakar Namijiwa. A littafi na 1 mun tsaya ne daidai inda suke a tsakaninsu. Motarsa ya shiga yana kallon kyakkyawan fuskar Intisar tana dawowa. Cikin zuciyarsa a daidai nan muka tsaya. Duk tunanin nan da yake yi a cikin motarsa yake. To za mu ci gaba. To a zuciya ya ce Allah ya haɗa ni da hasken idanuwana yau gata karamar yarinya Sweet 16. Ya ƙara zancen zuci tare da shafa kasan gemunsa. Tun daga ranar bai sake ganin Intisar ba, ya kasa cin abinci, ya kasa komai, ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ba shi da wani abun yi sai tunani. Ofis ɗin ma ya daina zuwa. Ammi tana sane da duk wani halin da Musa ke ciki, amma tare sai da za ta bullowa abun. Yau Musa yana zaune a falo, yana kallon TV, amma hankalinsa kwata-kwata baya kan kallon. Fuskar Intisar kaɗai ke masa gizo-gizo. Abba ya turo ƙofar falon ya shigo tare da yin sallama. Ganin Musa a zaune a falon ya sa ya tsuke fuska, babu alamar murmushi a tare da shi. Musa yana zaune bai ma san da shigowar Abban ba, sai maganar kawai yake ji yana faɗan saura kwana 20 ya rage ma ka fito da wacce kake so. In ba haka ba, my decision take place. Ban san lokacin da na firgita ba. Saura kiris wayata ta faɗi saboda wani irin ƙara da na ji Mutsab ya yi. Hawaye kawai na ga yana yi. A lokacin Ammi ta fito za ta yi wa Abban sannu da zuwa. A daidai lokacin Mutsab ya saka ƙara sai da ta firgita. Hankalin Ammi ya tashi matuƙa. Halin da ɗanta yake ciki, Abba ko kallon Ammi bai ba domin shi ransa a ɓace yake, ya wuce ɗakinsa abinsa. Ammi ta yi tsaye a falon na ɗan wani lokaci, daga bisani kuma ta ƙarasa gurin Musa. Zaune ta yi kusa da shi, ta dafa shi, ta ce son gaya min dalilin damuwanka, me ya faru da kai? Da sauri ya ɗago ya ce, Ammi, za ki iya share min hawaye, na yi amince da hakan, ki kaɗai ce za ki iya share min hawaye na, Amina. Ammi ta ce, ƙwarai kuwa mai son, in har ba laifinka ba ne, ko da dukiya na gaba ɗaya zai ƙare a kanka, mai son, sai na share maka hawaye. Musa bai share hawayensa yana kallon Ammi ya ce, Ammi, da akwai wata yarinya da na gani nake so, amma na rasa inda zan ganta. Kullum ina ganin za ta Islamiya, amma kwana biyu ba ita babu labarinta, sai ƙawarta nake gani. Sai ƙawarta kawai nake gani. Gashi ba na so ƙawar ta san ina son ƙawarta, saboda na taɓa ganin yarinyar a kyalle su. Tana yawan zuwa gidan kakanninta, ba na so ta gaya wa yarinyar halin da nake ciki. Ammi ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, yanzu kana nufin yarinyar ta san ka? Mutsabe ya girgiza kai. Ammi ta ƙara sauke numfashi ta ce, kar ka damu da ni, da kai za mu yi wannan farautan, saboda mu ba abbanka kunya. Masu iya magana sun ce hannunka baya rubewa ka yanke shi ka yarda. Haka duk lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu. Umma, yanzu haka za mu zauna da yunwa? Kin ga Kausar, yunwa take ji. Tun ɗazu take kuka, amma Intisar ta faɗa tana kallon ummanta. Intisar, yanzu ya kike so mu yi? Babanku bai dawo ba? Kin san yanzu da ƙyar zai shigo da kwatan gari. Yanzu wata ya yi nisa, masu cefanen wata ba a biya su albashi ba. Ku yi haƙuri ya dawo sai mu gani me zai zo mana da shi. Cikin fuskar tausayi Intisar ta ce, haka ne umma, Allah ya rufe asiri. Bari na je gidan su Yasmin in ji ko suna da tsaki su sama mana, ko da ɗan dambu ne ko ɗan alale sai mu yi. Tana gama faɗan haka ta miƙe tsaye. Umma ta ce, to sai kin dawo. Tana fita, Mutsab ya hange ta, daman yanzu kullum yana unguwar yana dakonta. Yana nan yana dakonta. Amin ganin gidan da ta fito a jagule yasa ya fara zancen zuciya, ce daman da akwai mutane a cikin wancan gidan, kuma nan naga ta fito. Yana karasa zancen yayi murmushi a lokaci guda.
ya ce abu mai sauƙi kamar ruwan sha. Zan yi saurin sai iyayenta da abun duniya wato kuɗi, don su talakawa ne a matse suke. To wannan kenan littafin fansar budurcina kuke saurara, wanda Humaira Miloji ta rubuto muku shi, ini ko Sadiq Abubakar namiji na bibiyeta na kawo muku shi a karance. To aiko sai na aure ki, yana ƙarasa maganar ya shiga motarsa, bai zarce ko ina ba sai gida. Yana fakin a harabar gidan ya fito da sauri ya nufi cikin gida, yana kwallawa Ammi kira, Ammi, Ammi, I have a good news for you. Where are you? Da sauri Ammi ta fito daga ɗakinta. Wani irin good news ne wannan Musaf? Ammi ya faɗa bayan ta isa wurinsa. Musaf yana fara'a ya ce, Ammi, na samo yarinyar, ashe yar talakawa ce. Ammi ta ji daɗi sosai, ta ce masha Allah. Yanzu me mafita? Musaf ya ce, yauwa Ammi, abu na farko da zan fara yi shine na sai iyayenta da imanin kafuri wato kuɗi. Yanzu Ammi please ki je gidansu yarinyar ki musu magana, ga kuɗi ki kai musu saboda na ga mabukata ne. Ammi ta ce, Musaf, ba fa na je daga baya ka sa na ji kunya ba, don Allah kar ka bani kunya, ka ba ƴan uwanka kunya, kowa sai gulmanka yake yi. Musaf, ka sani ko? Musaf ya shagwabe fuska kamar wani ƙaramin yaro. Oh Ammi, kar ki damu, insha Allah wannan ita ce ta ƙarshe. Ammi ta ce, to shikenan. Yasmin, dan Allah kuna da tsaki? Kusan mana wallahi ba mu da abin da zamu ce, kuma babanmu bai dawo ba. Gashi Kausar sai kuka take. Intisar ta faɗa tana kallon Yasmin. Intisar, babu tsaki, amma bari na baki abinci ki kai mata. Yasmin ta faɗa tare da miƙewa ta shiga kicin. Ta ɗauko abinci a cikin kula ta kawo wa Intisar. Intisar ta yi godiya sannan ta fita ta bar gidan. Akan hanya tana dawowa ta ƙara cin karo da shi. Tana sauri ta wuce ta wurinsa domin har yanzu tsoronsa take ji. Musab ya ce, salamu alaikum. Lokacin da ya sha gabanta ko kallonsa ba ta yi ba. Cikin hanzari ta ce, don Allah malam kai haƙuri, kaga in babana ya ganni da kai wallahi yanka ni zai yi. Tana ƙarasa magana ta yi banza da shi ta wuce gida. Ammi sallama ta cikin gidan ta ce, sannunku. Da sauri Intisar ta aje shi shinkafa da take ba wa Kausar. Ta tashi da sauri tana mata sannu ta ce, ga kujera ki zauna. Bayan ta ajiye mata kujerar a gabanta, sannan ta kwala Umma kira. Umma kin yi baƙuwa. Umma ta ce, to gani nan zuwa. Kasancewar Umma a lokacin tana nan a cikin ɗaki ne. Bayan Umma ta fito daga ɗakin, tsaya tana kallon Ammi, sai dai bata waye ta ba, amma sai da ƙaraso kusa da ita ta zauna. Sannu da zuwa. Aka sa ma Umma ta zauna. Ammi ta ce, yauwa sannu. Ya ƙara, ya yara ya sanyi. Ammi tana kallon gidan a yatsune ta ce, kuna ƙoƙarin zama a cikin gidan nan, ga sanyi gaskiya, ga shi rufin buhu ne. Umma ta ce, hajiya ana ta ciki wake ta rufi. Ammi ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ba wani dogon lokaci nake da shi ba, daman na zo ne da arziki sannan in nemi alfarma da kuma ta yarki. Ni? Umma ta faɗa cike da mamaki. Ammi ta yi murmushi ta ce, karki damu, ina son mu zama surukai ne. Yarki Intisar nake so ku aura wa ɗana, wanda shi kaɗai ne farin ciki na. Yana cikin damuwa akan Intisar. Idan za ku amince, ba mu so bikin ya ɗauki wani dogon lokaci in har Intisar za ta amince. Tofa, lalle yau ake yin ta. Ga wannan zan dawo zuwa jibi in ji shawarar da kuka yanke tsakanin ke da idiyarki. Kuɗi ta ajiye musu mai tarin yawa don sai da Umman Intisar ta rude. Har kofar gida ta raka ta yi mata fatan alkhairi. Intisar tana fitowa daga ɗaki ta hangi kuɗi, matsowa ta yi kusa da sauri ta ce, Umma, waye baki kuɗi? Cikin mamaki take magana. Umma tana kirga kuɗin ta ce, wancan baiwar Allah nan da kika gani ta fita, ita ta ajiye mana wannan kuɗin. Ihu Intisar ta yi ta ce, yau akwai bidiri. Umma, za mu ci shinkafa da miya kenan. Umma ta katse mata farin ciki da cewa, Intisar, ina da magana da ke, ki yi mun biyayya, insha Allah ba za ki taɓa ta gayyara ba a rayuwa. Intisar ta yi ɗan yi jim sannan ta ce, Umma, zan iya yin komai don ganin farin cikin ki, kasancewa aka sinnawa farin cikin. Ta faɗi tana zub da hawaye tun kafin ummanta ta faɗi ko me take bukata. Ta ci abin da hajiyar da ta fita ta faɗa.
Suna cikin haka ne sai ga mahaifinta ya dawo, fuskarsa ya cike da damuwa, hannu rabbana ya shigo, kawai tozali yayi da maƙudan kuɗi tuni ya wartsake. Samira, ina kuka sami maƙudan waɗannan kuɗaɗe haka? Nan fa ta gaya mai komai da yake iyaye ne masu kwaɗayi. Abba ya ce, ai ta zo gidan sauki, insha Allah da sun dawo ki ce ta amince, yaro kuma na bashi izinin zuwa zance. Cike da tausayi kanta ta ce, umma, baba, zan yi muku komai in har zan ga murmushi a cikin fuskanku. Bani da wani buri sai dai in gani ku cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin annashuwa. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a gare ni. Tana gama faɗin haka ta tashi ta shiga cikin ɗaki. Allah ka haɗa ni da iyaye kwaɗayayyu waɗanda ba sa tunanin makomar rayuwata, amma ba laifinsu ba ne. Tabbas na yarda talauci yana ɗaya daga cikin yankin imani. Intisar ta bani tausayi kwarai, ba ni ba har ku masu saurare sai kun tausaya ma Intisar. Bayan kwana biyu Musa ya fara zuwa gidansu. Intisar nan mutane suka yi ca a kai. Yanzu malam magaji wannan ɗan zai bai wa ‘yarsa, wanda kowa ya san cewa a wuri sake yake yi, amma hakan bai sa malam magaji ya karaya ba. Ko da in ta je washe gari ta dawo ba komai, in har zan yi ban kwana da talauci to babu matsala, ni wannan farin ciki ne a gare ni. In ya ga dama a yau ya sake ta. Haka kawai malam magaji ke ta faɗa. Yasmin ta yi mamakin labarin da ya riske ta, cewa inta za ta yi aure Musaf. Ta yi baƙin ciki don ta san waɗanda suka fita ba su sha bare da ita ba. Yar tsitsiya, amma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Mu dai yan mu sha biki ne. Intisar daman tana masifar sansa, amma saboda halin ɗinsa ne ya sa ta cire shi a zuciyarsa, ta guje shi, ta tsane shi, kuma ba ta jin za ta iya rayuwa da shi. Amma yau kan dole ta yi wa iyayenta biyayya. Yau Mutsam ne tsaye a gefen motarsa, shi da Inti suna zance. Mutsam ya ce, my love, kina da kyau sosai, ina son ki, ina ƙaunan ki, ban taɓa jin son wata ƴa mace ya shiga zuciyana lokaci guda irin yadda son ke shige ni ba. Gobe abba na za su neman auren ki, kuma a gobe za a sa mana rana. Lokaci guda annurin fuskanta ya gushe. Tuni Mutsam ya rude ya ce, na shiga uku, na yi laifi ne wajen faɗin hakan. Da sauri ta ce, a'a, ina cikin farin ciki kwarai da wannan albishir ɗinka. Zan tafi gida amma sai an jima. Yaro ya samu bayan tafiyanta ya ce, ungo miƙa mata. Cikin gidan nan yaron ya wuce da ledoji niki na kayan alato. A yau Asabar aka sa ranar bikin su sati 4. Kar ku yi komai cewa Ammi da ta ɗau son duniya ta ɗaurawa Inti. To su suka ce abun duniya baya ɓoyuwa. Gari ya karaɗe da zancen Mutsaf zai yi aure, kuma ƴar ƙaramar yarinya zai aura. Mutsaf abun mun san komai wallahi. Malam Rabi talauci ne ya sa malam magaji ya aurar da ƴarsa. In ba talauci ba, ya san cewa yaron nan a wuri sake yake yi, ya ɗauki ƴarsa ƴar shekara 18 ya aura masa. Gansa neman yaro saboda kuɗi ko? Tsaya ku ji, ana biki yau, gobe za ku ganta ta dawo. Wannan shine labarin da za ku ji mara daɗi, ko in ce mai daɗi, tunda shi baya ji kuɗi ya rufe masa ido. To ai shi kenan. Bara ku ji wace ce Intisar, zan sanar da ku a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Intisar Magaji shine sunanta na ainihi, inda mutane ke kiranta da Inti. Yarinya ce kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Yarinya ce ajin farko, mai karatu har ajin ƙarshe. Ta kai fara ce, amma saboda wahala duk ta dafe. Asalin su Fulani ne, don zan iya cewa haifafun na goyi ne, kowa nasu a nan yake. Samira shine sunan ummanta, da kuma ƙaninta Hudu ita ce ta fari, sai Usman shine na biyu, sai Unaisa da Kausar ita ce auta. Saboda talauci tun daga makarantar firamare Inti bata ci gaba ba, sai Islamiyya da take zuwa shi ma nauyinta Malam Hudu ya ɗauka. Ci gaban labarin za ku saurara. Biki saura sati 2, biki Umma ta haɗa ‘yarta, babu irin abubuwan gyara da ba a yi wa ‘yar ba. Ita a tunaninta ko matan ne ba su gyara kansu, shi yasa yake sakin su.
shi yasa ta ɗau alwashin cewa da kanta za ta gyara intisar. Gidan ya fara cika har lere da soba. Aka kai goron biki, wasu sun ce Allah ya kiyaye su je bikin gobe da zai sako mata, kowa da abun da yake faɗa. Ita dai bata damu ba don ta tabbata ɗanta ba za ta taɓa gudan shi ba, jininta ne. Bata da yadda za ta yi, kuma bata da yadda ta iya da ikon Allah. Yasmin ce kwance tana dannar wayarta, intusar tana gefenta a zaune. Yasmin ta ɗan kau da kanta daga kallon da take. Ta dubi Yasmin ta ce, wai ke bikinki babu fati ne? Gaskiya cewar intisar, kin ga walima zan yi. Yasmin, ina so ki samo mun abun da zan sha. Jinin wata ne ya zo. Saboda na ci ɗamaran zama gidan Musa ko ta halin kaka. Yasmin ta kushe da dariya tana kallon intisar ta ce, haha, kin je kifa, wai kin yi ɗamara zama a gidansa ko halin kaka. To idan ya kore kifa sai ki zauna kamar wata mara yanci kenan. Intisar ta sauka numfashinta ta ce, Yasmin, insha Allah sai na ba mara ɗakunya, sai na koya masa zama da mace, kuma zan ba ma duniya mamaki, sai kuma an kafa tarihi a kaina, domin insha Allah ba zan bar gidan Musa ba sai na kwato wa duk matan da ya aura yanci, sai na ansar musu fansar budurcinsu, sannan insha Allah maza masu yin haka za su dawo kan hanya madaidaiciya. Ke dai kawai ki sa ido ki ga irin nawa aikin. Yasmin, addu'ar ki nake nema, sannan maganin nan nake so, sai dai mu je kemis mu tambaya, kila mu dace. Yasmin ta ce, to mu je. Nan suka tashi suka fita. Tafi suke suna hira, wasu 'yan mata za su wuce suka ce, kin ga wancan yarinyar? Kuda garin kwaɗayi yake mutuwa. Ran Inti ya ɓaci matuƙa. Ta ce, na ji kwaɗayi ne. Ku me yasa ba ku yi kwaɗayin ba? Ko kuma me yasa ya tsallake gidajenku ya zo gidanmu? To a hirɗinku, in ba haka ba yanzu za mu ba mu hammata iska, in iska munafukai. Daga ku har iyayenku munafukai ne. Nan dai ta ci masifarta mai isarta, yaran ba su ƙara kula ta ba. Yasmin ta ja hannunta suka wuce shagon momi da ke tsakiyar layi. Abin murna anti momi suka samu suka yi mata magana, daga bisani ta ba su maganin suka wuce. Ana saura kwana 5 biki, Mutsab ya zo ya yi musu albishir da cewa an gina musu gida su bar wanda suke ciki. Dama can duk lalacewa wannan gida da suke hayansa suke yi a ciki. Malam Magaji kamar zai yi fitsari don murna, gaba ɗaya ya ruɗe. Fatansa dai Allah ya bar 'yarsa a gidan mijinta, komai an sa musu a cikin gidan na more rayuwa. Yan gulma sai zuwa suke yi, akwatuna 10 aka kawo ciki har da sarƙar zinari wanda aka yi shi don ita. Akalla ba ƙasar ba, kuɗinsa ya kai naira 150. Yan kallo sai zuwa ake yi, komai na biki Musab ya yi. Amarya ta sha lalle kaman ba ita ba. Duk wanda ya kalli Intisar wallahi ya dinga kallonta kenan, ta zama kamar wata zinariya, ko da yake bai ki a kira ta da apple of her parents' eyes. Ranar biki aka yi kaya ta can walima wanda ya samu halartar zaratan abokan ango, da ganin su ba wanda zaka ce ma wani kalma ta reni. Sun wuce reni, kana ganin su kaga manya-manyan cikakkun mazaje, yan samari masu ji da hannu, ina nufin masu ji da arziki a hannunsu. Ango sai sheki yake yi. Tuni Intisar ta ji magani ya fara aiki, daman ta shirya wa zuwan shi. Ladies Care Premium ɗinta ta siyo don an ce za ta yi zuban jini sosai. Kallon Yasmin ta yi mata signal da ido, daga bisani ta kalli angon nata, wa'azi ta ce a yi mata akan masu aure saki. Ai kuwa malamin ya koro aya, an kora hadisi, ɗaya bayan ɗaya. Aka nemi abokan ango aka rasa. Ina abokan naka cikin rashin gaskiya? Ya ce suna da wani mitin ne. Ni ma yanzu zan wuce, za mu dawo ɗaurin aure nan da ƙarfe 2. Ba a musu da sauri. Yasmin ta ce, kin gani ko ba su da gaskiya. Yasmin,
kin gan su kamar mutanen arziki ko, to zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya, sai sun gane cewa nan da ba kowace mace ba kan wallasa. Kuma ni na tabbata na bambanta da sauran mata, kuma zan tabbatar musu da haka. Yasmin ta ce, ke dai ki bi ni a sannu, don shafin ban fara ba, bare in buɗe. Suka yi tafi, suka yi dariya, suka shewa. Yan biki sai zuwa suke yi, gida ya cika yayi dankam. Ammi gaba haɗe tsoro take ji don kar Mutsab ya ba su kunya. Alhaji Ahmad kuwa abokansa 3 ya gayyata, wanda su ma haka suke yi. An ɗaura aure, Umma ta ɗauki sallaya ta hau sama ta jero salloli, ta ɗaga hannu sama ta kai wa Allah kukanta. Wannan kenan littafin fansar budurcina kuke saurara daga bakin ni Sadiq Namijiwa, wanda nake karanto muku shi. Wacce ta rubuta muku shi ita ce Humaira, wato Milodi. Misalin 6 na yamma suka zo ɗaukan amarya. Tabbas gidanku ne, ko da ƙasa kike ci ya fi miki kowane gida a faɗin duka duniyan nan, kin gane. Sannan kuka al'ada ne, in har amarya ba ta yi ba sai a ce da ita mara kunya. Tabbas kowa ya yi mata fatan alkhairi. Umma da ke zaune kusa da ita Intisar ta ce, Umma, don Allah ki yafe min, addu'ar ki ita kaɗai nake bukata. Addu'an uwa ga ‘yarta baya faɗuwa ƙasa banza. Ummi ta yi murmushi ta ce, Intisar, ba ki min komai ba. Allah ya miki albarka, ya sa ki zama zinariya a cikin mata. Ki kasance mace mai biyayya da haƙuri, juriya da sanin ya kamata. Tsafta, kula da miji shine abun da zai sa ki kwatar wa kanki ‘yanci, kiwo kowace mace zarra. Umma ta ƙara san magana tana hawaye. Intisar haka kukan take. Nan dai kowa a cikin gidan sai ya yi mata fatan alkhairi. Daga bisani aka ɗauke ta sai gidan Musa. Babu wanda ya kwana a gidan, hatta ƙawarta Yasmin. Wannan kenan. Bayan an watse ne sai ga Musa da abokansa suna tafi suna dariya. Wato banza ta faɗi ga sassa. Ni kam na ce dole Musa ka mai da mugun yawo. Domin Intisar ta shirya zama da kai. Tana jin tafiyarsu ta yi saurin tashi ta rufe kofar ɗakinta. Sun Mutsab suna ƙarasowa suka tura kofar suka ji a rufe. Mutsab yayi Intisar ta fito, amma ina ta yi kunnen uwar tsinannu. Ta ce ba sunna bane miji ya shigo da abokai fiye da 5 don ganin amarya, don haka babu inda za ta je. Mamaki ya cika Mutsab, amma ya kwantar da kai sannan ya juya wurin abokansa ya ce, ta ki fitowa, akan me za ta ce ba za ta fito ba? Ka san tsarin ƙungiyarmu, cewar wani baki titirna. Daga jin shi daman bai da imani. Intisar tana laɓe tana kallon su ta jikin kofar. Wani biro na ga an miƙo mai masifar kyau. Kar ka tsallake gobe, in har haka ka san halin ƙungiya. Ihu take da niyan yi, amma sai ta ɗaure. Raka su yayi har bakin gate, ya dawo yana wani mugun murmushi. Ba Intisar ba, har ni sai da na ji ciki na ya murɗa da jin shigowansa. Ko da ya zo ta buɗe ƙofar ta ƙi. Ya nufa bayan ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ya ce, amarya ki sha ƙamshi, sai wani sheƙi kike yi kamar zinariya. Murmushi ƙarfi da yaji ta ƙirƙira ta ce, Allah ko mai karatu ko ce mai sauraro, za ka yi mamakin ƙaramar yarinya kamar Inti da dabara iri daban-daban, wanda ta shiga banɗaki ta fito sanye da tawo a jikinta. Ya ce, ya kamata ki shirya mu yi sallah mu ci abinci. Kallonsa ta yi ta ce, haka ne, bari na gama shiryawa tukunna sai mu ci abincin, sai mu yi alwala ko. Dariya Mutsab ya ce, amarya ba kya laifi. Yana wasar hauru sai da ta gama shiryawa tsaf ta zauna ta ce, bismillah. Abun yana ba shi mamaki saboda sauran matan da yake aure ba haka suke ba. Da idar da cin abincinsu sai fara jin ɗarɗar. Anya ba a jana na auro ba kuwa?
hura mai ido ta yi ta ce, haba cakuleti, tunanin me kake tun kafin ka tara 'ya'ya da jikoki ka shiga irin wannan dogon tunanin? Ba komai, my life. Fita sai wani ɗarɗar yake yi, zuciya gaba ɗaya ta kama tsoronsa tare da fargaba. Ita ko sai wani ɗarɗar take a cikin ranta, tana ta addu'a Allah ya bata sa akan Musab, ta koya mai karatun da ya daɗe bai karanta irinsa ba. Tana gamawa ta haye gado, ya tsaya yana kallon ikon Allah. Me yarinyar nan take nufi da ni ne? Tashi mu yi sallah mana, ni fa ban da tsarki, saboda haka ban ga dalilin da zaka ce in tashi in yi sallah ba. Liman sai ka mai da wukanka, don ba ni na kasa zomon ba, a rataya ma ba a bani ba. Intisar tana gama magana ta ja bargo ta bar shi zaune yana ta sake-sake. Tashi ya buga uban tsaki ya fice abunsa. Ita ko ganin haka yasa ta tashi da sauri ta bi bayansa. Wani ɗaki ya shiga, alamun waya yake yi, tana jinsa sannu-sannu yana faɗan, mutumina, yarinyar nan fa ba ta da tsarki, ya zan yi? A ce ɓangaren wanda ya kira ya ce duk ranar da ta gama sai ka cika aiki ka aika ta gida. Ya ce to, sannan ya yi sauri ya kashe waya. Intisar da sauri ta koma ɗaki ta rufe kofa gam da makulli. Bayan ya gama ya zo kofar ɗakin ya tarar a kulle, ya yi bugun duniya ta ƙi buɗewa. Daga ƙarshe ya juya ya ɗakinsa. Tofa lallai yau ka gamu da gamonka. Amma kam a daren ranar zai Musab ya shiga damuwa kwarai, amma daga bisani ya yi wata muguwar dariya. Intisar, ba za ki taɓa tsallake tarkona ba, haka dole ta cimma ruwa. Ni dai cewa na yi ba abun da zai yi tasiri in ba a sa Allah a ciki ba. Komai ya faɗa babu insha Allah a cikin, ni kam na ce aikin banza ne. Cikin daren Inti ta yi alwala duk da ba ta da tsarki, ta dinga addu'a Allah ya kawo mata ɗauki. Daga ƙarshe bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Tashi ta yi bayan gari ya waye, ta shiga toilet, ta yi brush, ta fito tana hamma tare da yin miƙa mai tsawo, ta yi salati ta gaida Ubangijinta. Bayan ta gama ta fito falo, zagaye take a cikin katon falonta, tana kallon tsaruwan da gidan nata yayi. Tsalle ta yi ta faɗa kan kujera. Ai da sauri ta tashi don jin ta yi kaman kujera na numfashi. Ni kam me zan yi banda dariya? Cikinta ta ji yana ta kiran Ciroma. Wasu cokula ta hango masu sheƙi da tsada. Iya leƙinta, ko in ce iya leƙena. Na rasa inda na taɓa ganin kulan nan. Daga baya na tuna gidan ummi, wato ummi Zamfara kika gani? To ni kuma da gani yadda kika kalli kulan nan, ni kuma na taɓa ganin sa a gidan. To dai bari na shiru, sai wani zara ido ake yi. Tunda da kika ce ke a gidan ummi Zamfara kika gani, to ni ma na taɓa gani a gidan antina, ko in ce mahaifiyata, uwata ta kaina kuma uwar goyonmu, anti Sa'a Kefi. Da irin shi ake ciyar da mu, na gansa. Saboda haka ba ke kaɗai ke kalli wannan kular ba, mu ma muna da shi a gidanmu. A ci gaba da labarin, buɗe kulolin ta yi ta ga abinci kala daban-daban. Ai tuni Intisar ta fara zubawa, komai sai da ta samu nasara ci, tana tunawa da 'yan kannenta da iyayenta. Komai suka ci da safen nan oho. Tana gamawa misalin karfe 1 ta ji ana buga kofa. Tuni jikinta ya hau kyarma, da gudu ta tashi ta sanyo hijabi dogo har ƙasa ta buɗe. Wata mata ta gani tsaye, ga wani mutum a bayanta ɗauke da wasu kuloli. Hajiya Ammi ce ta ce ga abinci rana a bada kwanonin ɗazu. Da sauri Intisar ta washe baki ta ce to bismillah ku shigo. Kan dainin suka ajiye komai, direba ya kwashi kuloli. In ce tsaye ta ce, yarinyar tabbas kin cika ɗiya mace, tabbas iyayenki ba su yi asaran zuwanki duniya ba. Da ganinki cikin murna da walwala, da fatan kin san halin mijin naki. A wuri sake ne, zan baki wani sirri zuwa anjima in muka dawo kawo miki abincin dare. Kallon Inti ta yi tsaye.
to Allah ya kai mu. Amin. Indo ta kama hanya ta wuce. Intisar yar albarka ta ci ta sha ta yi nat ta kwanta ta yi bacci abinta. Samira kin dai ji inti shiru tun safe nake so ido in ga ta shigo amma shiru. Indo ta shigo amma shiru. Malam Magaji ya faɗa yana kallon Umma. Malam kenan. Ai yar mu jaruma ce sannan addu'ar mu ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Ummanta kenan magana babu alamun damuwa a fuskanta. Ko kuma ɗarɗar. Haka nan dai take magana. Babu shakka a tare da ita. Saboda yabon ɗiyartan take yi kai tsaye. To ba a fa yabon ɗan kuturu da yatsa. Hausa sun ce wai shi ya shekara 10 ai. Ba a yabon ɗan kuturu ɗan yama zan ce ɗan kuturu ko sai ya shekara 20 da yatsa. To ko da dai sati 2 ita kuma kwana 3 ta yi amma an fara yabon ta kwance kwana 2. To ai shi kenan sai mu ci gaba don jin yadda za ta kaya. To yan anguwa kuma sai zariya ake yi don ganin ko Intisar za ta dawo gida an sake ta amma ina. Ka kwantar da hankalinka zuwa jibi zan sa Yasmin ta je gidan ta jiyo mana labarinta. Yan unguwa sai zariya suke yi cikin gidan so ake ko kuma a tura yara da sunan su duba. Daga ya Umma ke barin su shiga su zagaye ko ina a cikin gidan amma shiru. So bangaren Ammi kuma Ammi na tsaye a farfajiyar gidan. Ta ga dawowarsu Indo da sauri ta isa gurin. Indo ta ce lafiya ya kika ga walwalan Intisar. Dariya Indo ta yi ta ce Hajiya ki gode wa Allah addu'ar ki ta karɓo. Ban ganta cikin damuwa ba sannan da alamu mutsa baya nan. Hankalin Ammi ya kwanta kwarai. Ta yi murna shi ko Alhaji Ahmad yana tsaye ya kasa kunne. Yana jin an ce mutsa ya saki Intisar matarsa da gudu. Ammi ta nufi cikin gidan tana cewa Alhaji na zo ma da sabon albishir. Intisar tana nan ba inda ta je sannan babu wata damuwa a fuskanta. Bayan ta karasa ta zauna tuni Alhaji ya washe baki kamar gonar auduga. Sai wani murmushi yake da annashuwa. Tabbas inda Intisar ta ci maganin zama da Mutsab tabbas sai ta ji daɗin da bata taba ji a duniya ba. Bata kuma taba mafarkin shiga irin wannan daular ba. Gashi aka yi mata a nuna mata yadda za ta yi amfani da ATM din. Sannan ga waɗannan akwali a kai mata mahaifin ɗinta sannan ga nata ta dinga amfani da shi. Tabbas in har Intisar za ta sa su farin ciki ko da dukiyarsu za ta kare kanta dole sai sun kashe mata daula. To tabbas za su yi mata hidima kala-kala. To wannan kenan fansar budurcina kuke saurara daga bakin Sadiq Namijuwan. Kamar yadda Ammi alwashin cewa sai ta sa su farin ciki don su cimma budurcinsu amarcinsu a cikin nutsuwa cikin wadatattun lokaci yadda ya kamata. A rashin sani aka ce ya fi da redo. Ammi bata san wainar da ake toyawa ba a gidan Mutsab. Bata san cewa amarcin ma ba a ci shi ba bare ma a yi tunanin more shi. Intisar ta sheƙi wankanta sanye da take da bakar jallabiya. Ta ji duwatsu masu kalar red and yellow. Ta yi fakin gashinta baya ta yi gammo da shi. Ribon ɗin da ta sa ya shiga da kalan jallabiyan da ta sa. Ta sa takalminta loafers. Ta sa ta dawo dining ta zauna ta ci abinci ta yi kat. Ɗaki ta koma tana wani tunani. Ina ma Mutsab ya tafi. Abin da ya kamata ango yana gida da matarsa. Tashi ta yi ta nufi ɗakinsa. A bakin ƙofar ta ƙara saunan ta ji ana dariya ana shewa kuma idan za ta gaskata muryar ta ji daga ciki ɗakin Mutsab muryar mace ce. Sai da ta ji gabanta ya faɗi ras. Tuni ta ce wato abin da Yasmin ta gaya mun kenan ya zama gaskiya cewa Mutsab manemin mata ne. Aiko sai na yi maganin abin. Nan ta gimtse bakin cikinta sannan ta koma ɗakinta a guje ta ɗauko shampo na wanke gashi sannan ta ƙara dawowa bakin ƙofar ta ƙara kasa kunne tana sauraron su. Ka tashi ka raka ni kaga ƴan mata kaga yin mata na ƙara yi ka san kai ango ne amarya za ta damu sosai cewar ina ka shiga
matar da ke cikin ɗakin Mutsaf ta faɗa. Mutsaf ya ce, Mary, ba na son ki tafi ki bar ni. I really want to be with you till tomorrow, please. Ki ƙara kwana ko da ɗaya ne. Aha, jibi zan dawo, tashi mu je da sauri. Intisar ta ruga a guje ta laɓe. Ta zuba shampo kaf a bakin ƙofar, gashi kuma ta yi ɗil da shi a kan tais ɗin. Mary ce ta fara fitowa kafin ya gama kintsa kansa. Ta fito cike da yanga tana wani kwarkwasa ga uban tilin attachment a kanta. Ai kuwa tsantsin shamfon nan ya ja ta faɗi ƙasa warwas. Ta saki ihu da gudu. Mutsaf yayo kanta yana faɗin, Mary lafiya? Kafin ya karaso bakin kofar tuni Intisar ta balle makullin kofar ta kulle shi a ciki. Yayi ta duka amma kofar ta ki budewa. Intisar ta juyo tana kallon Mary, wato ranta a ɓace. Wato ke ga yar iska ko? Yau sai na yi miki jina kuma in watsa ki waje, in so motar kwasan shara ta zo ta kwashe ki. Ita ce kadai za ta yi ɗaukan ki ta je ta kai ki juji, don babu mai kula ki, shigya azzaluma mai bin mazajen mutane. Sai a lokacin ya ji maganar Intisar cikin tsawa ya ce, Intisar, ki zo ki bude ni. Intisar ta ce, aiko sai dai ka mutu, don sai na gama da shegiyar nan zan bude ka. Da ƙyar Mary ta iya bude baki ta ce, please madam, ki yi haƙuri, ba zan sake zuwa miki gida ba, please. Tuni Intisar ta yi sauri ta sanyo wani gajeren wando, sakamakon ta ga Mary ba za ta iya tashi ba. Sannan ta fito daga ita sai singlet, ta ɗauko bulalarta mai shiga jiki, ta dinga tsutsa mata. Gashi kafata ta kare sanadiyan wannan mummunar faɗuwar da ta yi. Ihu take yi, babu mai cetonta, tana faɗan, baby please help me. Intisar tana dukanta ta ce, ai yau za ki ga baby, shegiyar kafura. Mutsaf duk a firgice sai dukan kofar yake kamar zai yi mata kuka. Intisar, ki zo ki bude min dan Allah. Intisar, ki haƙuri. Intisar tana huci ta ce, wallahi in ka ga na bude maka wannan kofar to ta gama da wannan shegiyar yar iskar. Yau sai na ga uban da ya sa ta kwana a gidana. Sai da Mutsaf ya gaji da dukan kofar ya ga Intisar ba ta da imanin bude. Da sauri ya ciro wayarsa ya kira abokansa suka yi masa ɗauki. Ba ɗauki lokaci ba mai tsawo sai ga su sun zo. Tana cikin dukan Mary ta ji ana bugun ɗaya kofar waje. Ji ta yi ana cewa, ki zo ki buɗe kofar dan Allah. Tana jin ta san abokansa ne. Da sauri Intisar ta je kicin ta haɗo ruwan zafi, sannan ta fito ta zagaya ta ɗayan kofar gidan. Suna tsaye a bakin kofar suka ji ta ce, gani nan ta bayan su. Ganinta suka yi da ruwan zafi, da ƙarfi ta fanɗama musu ruwan zafin. Ta koyi nasarar watsa musu ruwan zafin, da gudu suka warwatse. Ta bi su da gudu har waje. Bayan sun fito ta janyo gate, ta ƙargame ta koma ciki wurin Mary. Ta koma ta ingina da cikin gini, ta rinka ma Mary gargaɗi. Kana ta ɗauko ta miko ta zo ta kama Mary, ta kama janta har bakin gate. Ta bude gate ta watso ta waje. Ta ce mata, yara ku yi ta janta har sai kun kai ta ƙarshen layi. Ta dawo ta kulle kofar ta koma ciki. Bakin kofar ɗakin Mutsaf ta zo ta ce, saura kai, yau kwana na ɗaya za ka kawo mun karuwa saboda ka ganni karama. To wallahi ba daga nan take ba. Cikin tsawa ya ce, ki zo ki bude min. Idan kuma har ba haka ba, wallahi zan sa a miki mummunar duka har sai an sauya miki kamanni. Wallahi sai an sauya miki kamanni. Ni za ki wa wulakanci? Intisar ranta ɓace ta ce, oke zan buɗe ka, ina zuwa. Da sauri ta je kicin ta ɗauko wuka, sannan ta zo ta buɗe kofar ta ja baya ta yi tsaye tana jiran fitowarsa. Da gudu ya fito. Ganinta da wuka ya sa ya tsaya cak. Cikin zafin rai ta nuna masa wukar ta ce, wallahi kana taɓa ni zan yi ma lahani. Ki ajiye wukar, za mu yi magana. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan sake ki, ya faɗa cike da lallashi. Intisar ta ce, wato ma tunanin sake na kake yi ko? To ka daɗe, wallahi ka daɗe baka sake ni ba.
kai za ka yi asara babba ba ni ba. No, ba haka ba ne. Ta ya za a yi na sake ki, haba amarya, ya faɗa yana dariya. Intisar za ta yi magana kenan suka ji muryar Indo tana sallama tana dokan kofa. Intisar ta ce ina zuwa. Da sauri Musab ya ce a'a tsaya, dan Allah in shirya in fita. Daga bisani sai ki bude kofar, bana son kowa ya san abin da ke faruwa. Dariya Intisar ta yi ta ce to, minti 2 na baka. Da sauri ya koma ɗakinsa ya canjo kaya, ya fito ya fita ta kofar baya. Ita kuma ta bude kofar. Indo ta gani ta saki dariya ta ce amarya yar shagali, irin wannan kwalliya, ina angon naki? Intisar ta ce yanzu ya fita ta baya, wai kunya yake ji. Dan Ladi zo ka fita da kayan, ka shigo da kulolin can da ke bayan mota. Haka ta shigo da su. Jirani in ba uwar ɗaki na sako sai mu tafi. Intisar ta washe baki. Indo ta ce gashi Alhaji Ahmad ya ce a baki surukinki abun cire kuɗi ne, sannan ga wayoyi ki kai wa umma ki kai wa kuma abbanki. Sannan Ammi ta ce in kina so yar aiki a kawo miki ko za ta dinga ɗebe miki kewa. Intisar ta ce Indo ina so ki taya ni yi musu godiya kwarai, ki ce musu ranar da na yi kwana 7 zan zo in gaida su. Indo ta ɗan matso kusa ga kunnen Inti ta sassauta murya ta ce kar ki taɓa yardar mijinki ya kwanta da ke, in ba haka ba daular nan da kike ciki sai dai ki ji a makota, don korar ki zai yi. Dan duk sauran matan hakan yake musu. Intisar ta yi gajeren murmushi ta ce na gode kwarai Indo, ki gaida Ammi. Cike da tsoro Intisar ta yi sakako tana tunanin maganar da Indo ta faɗi mata. Yanzu ni ce ke cikin gatan nan, tabbas lallai duniya juyi juyi ce. Yanzu ina zan ga Yasmin, dan ba zan iya zuwa ga gidansu ba, saboda yan tsegumi sai su ce ya sako ne. Tunda Mutsa ya fita ba shi ba labarinsa. Ita ko Intisar ko a jikinta wai an tsikari kakkausa da ɗan wani abu kaɗan haka. Intisar tana cikin falo zaune, bayan yau ma sai da suka yi masifa sannan ya fita. Tana zaune ta ji ana bugun kofa, da sauri ta tashi ta je ta bude. Yasmin ta gani, wani irin tsalle ta yi da haye jikinta. Yasmin ta kura mata ido tana kallon cike da mamaki. Intisar kin ganki kuwa? Kwana biyu kin zama wata hamshakiya. Bayan sun ƙara hirarsu a tsaye sai suka zauna. Intisar ta ce me ya fi raina Yasmin, in ci mai kyau in sha mai kyau, in yi bacci in yi kashi, in yi takama in yi tusa. Suka bushe da dariya, suka rinka dariya. Yasmin ta yi ta ce lallai ne kawata, me labari? Intisar ta tsayar da dariyar ta ce komai normal. Ya aka yi ne? Yasmin ta ce wallahi umma ta aiko min inji. Amin, umma ce ta aiko ni in zo in gani ko lafiya. Kwana biyu ta je ki shiru ba labarin ki, kuma babu labarin saki. Intisar ta ce wai oyo umma na, ina Kausar dan Allah da Usman duk suna lafiya? Yasmin ta ce lafiyan su lau suke, ba faɗi daɗewa zan yi ba, daman lafiyar ki umma ta ce in zo in gani. Intisar ta ce to ki ce mata ina lafiya, babu wata matsala, ta ci gaba da min addu'a. Leda Intisar ta ɗauko ta ce ga wayoyin nan ki kai musu, sai mu dinga gaisawa. Ga wannan ki ce su dafa, wannan kuma ki shafa ma jikinki. Ta miƙa wani tsadadden turare ta miƙa mata, ta ce wannan shine tsarabarta. Wasa dai a rayuwa shine farin girki. Intisar a gidan Mutsaf, mutanen gari ana ta zura ido, amma Intisar tana gidan Mutsaf hankali a tashi, dan ba na ce a kwance ba. Bayan sati guda Intisar ta shirya tsaf, ta ce Mutsaf gidan Ammi take son zuwa ta gaida ta. Makullin mota ya damƙa mata ya ce ki je in dai za ki iya tukawa, don babu inda zani. To ta ce ta amsa kin bata ki ba. Katon akwati ta ɗauka ya ji kaya. Intisar ta ce in ka san wata to baka san wata ba, wato kai ga wulakantacce ko? Zan yi maganin ka. Keke na fe in ji ya ɗan Amin, keke na fe in ji yan Zaria. Mu ma nan in Taraba cewa muka yi keke na fe, sannan yan Kano suka ce a daidaita. To shikenan, mu ma za mu daidaita sahu don jin yadda za ta kaya a cikin littafin fansar budurcina.
wacce Humaira ta rubuto muku shi. Ni kuma naku mai son farin cikin ku, wato Abubakar Sadiq Namijuwa, na karanto muku shi. Ta samu ta ɗaura akwatinta, ta ce mai Nafef, ka rufe min labulen nan don Allah, mura nake yi, alhalin ƙarya ne ba ta so 'yan unguwa su ganta, ba a zarce da ita ko ina ba sai layin su Musab. Da yake layin shiru ne haka ta buga, aka buɗe mata ta shiga. Ganin ta yasa Ammi ta sowa da sauri ta ce, Intisar, lalle kin cika alƙawari, Allah ya yi miki albarka. Ina Musab din? Ammi ta tambaya. Intisar ta ce yana gida, cewa yayi in taho, yana nan zuwa. Taki guda aka ware mata, aka sa Indo ta shiga da kaya. Shuru zai ga shigowanta Intisar, amma ba ita, babu alamanta. Musab da ke zaune bai da alaman tashi, bare ma ya duba wayarsa, sai ke ruri alamun kira ne. Ba tare da ya duba ba, ya sa hannu a kunne. Hello mutumina, ka zo mu je polo yau da kwai wasa. Aha gambari, ya naga kamar ka canza layi, sai ka zo kawai mutumina. Tashi yayi ya hada tabbas ɗinsa da wayarsa. Johnny Yu ya fice. Abun mamaki, ba Intisar babu labarinta, wato tafiya ta yi da makullin motar ko? Suke ya koma ya ɗauko wani makullin BMW ɗinsa. Unfortunately, tayar da motar ta sace, bai ji daɗi ba, ya tashi ya koma ciki ya ɗauko wani makullin. Yana zuwa gaban motar ya ga fetur ɗin gaba ɗaya tsiyaye. Aha wai ya haka. Mota uku duk babu labari. Akalla motoci 5 ne a gidan, amma 4 ba su da lafiya, sai guda ɗaya kuma ita ce Intisar ta je da makullin. Ta girgiza kai yayi tare da cewa, zan yi maganin ki yarinya. Gata ake nuna ma Intisar, hatta ruwan wanka kai mata ake yi. Kwance take, da yake ta san ta'asar da ta yi. Mutsaf ta kira shi bugu ɗaya ya ɗauka. Ta ce ranka ya daɗe. Ta faɗi tare da maƙe murya, da fatan ka samu fitowa ko? Mutsaf ya ce ban gane mai magana ba. Intisar ta bushe da dariya. Ai daman ba so nake ka gane ba. Motoci 5 ne a gidanka, wato su ne adadin matan da kake batawa budurcinsu. Sai aka wayi gari yau gaskiya duk sun bace, babu wanda take gidan ta sanadiyanka. Ɗayar motar da ka samu tana yi, amma kuma kana jinta ba daidai ba. To ni ce nan Intihar, in har ita za ka dinga hawa, to ina maka albishir ɗin cewa ka gamu da matsala ba ƙarama ba. Don haka malam sai an jima, ka yi tunani wace ce wannan motar. Karab ta kwashe wayar. Ta kashe wayar Amin. Mutsab mamaki ya kama cika mishi zuciya. Wace ce wannan? It must be Intisar, amma I will teach her a lesson that she will never forget. Wato ta san cewar auren ɗanɗano nake yi. Tabbas, I must do something strange to keep her away from my house. Da haka ya isar filin polo. Ransa ba daɗi bayan satin uku a gidan Mutsaf. Ammi sai leleta take. Ta samu wata irin karya ta shiryawa Ammi cewa Mutsaf ne ya ce ta je gida sai ya neme ta. Shine Ammi ta ce ta zauna nan sai ranar da ya zo da kanshi neman ta. Yau ta kama Asabar da yamma. Ya shigo falon Ammi, nan ya ganta zaune a falo. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan